no karanka mugumin doli da sauran yan uwa musulmi da kristoci wanda aka tallafawa a yau a nan kofa mai girman haki ne muna mika godiya musamman ga wayanda suka yi wata taki shiga na kungiyar jama'atul izala ganye wa iqamatus sunna reshen karama hukumar ganye muna mika godiya ta musamman ga wannan kungiya domin tattakin da aka yi kuma aka tallafawa marayu da gajiyayyu waka ina kara mika godiya yayin da za a koma gida kuma mai girma Allah madaukakin sarki ya bi tare da mu baki daya ma'assalam mun gode Allah ya saka.